Assalamu alaikum masu sauraronmu a cikin wannan shirin da muke karanta littafin Labarin Lukman. Ga ma episode na gaba a yi sauraro lafiya. Bayan wannan mutumi wanda ya fara farkawa a cikin wannan ƙauye ya tashi ya zauna sai ya miƙa, ya kuma kasa gane yanayin da ya tsinci kansa. Shin bacci ya yi, shin me ya faru, kwata-kwata ya kasa ganewa. Saboda haka sai ya tashi tsaye ya miƙe ya fito ƙofar gida. A daidai wannan lokaci ya manta da duk abin da ya faru, kawai dai hankalinsa ya ƙi dawo masa. Sai ya ji kansa tamkar a mafarki yake, ya fito waje ya fara tafiya yana wage-wage. A lokacin gaba ɗaya wannan hazan na wannan gari ya washe, ana hango komai da komai. Sai ya je gidan maƙotansu ya ƙwanƙwasa, ya ji ba amsa ba. Ya ji gaba ɗaya garin nan tsit ya rasa me zai yi. Can yana tafiya ya ɗan je bayan layinsu, kwatsam sai ya hango wasu gawawwaki daga nesa na wasu irin halittu. A'a, kawai sai ya zo gaba yana doso wa'innan halittu. Yana tafiya yana tunanin wannan wani halittu ne ma. Can sai hankalinsa ya dawo, sai ya tuna da wa'innan halittu ne wanda suka addabi wannan ƙauye. Sai gaggawa ya zo wurin wannan halittu. Yana zuwa wurin gawawwakin nan ya kalle su tsaf, yana ta mamaki. Halittu miyagu munana. Gawawwakinsu ga su nan, wani a nan 2, wasu a can 3, wasu a can 4. Yana tafiya yana ta bin gawawwakin nan har ya zo can bayan gari. Yana zuwa bayan gari ya tarar da su maƙil. Gaba ɗaya gawawwakin nan ne, ko ina in ya kalla. Mutumin ne ya yi ta mamaki ya ce, to wa'innan gawawwaki sun mutuwa suka yi, ko ko a'a yaƙi aka yi, ko wani sashe ne daga cikinsu ya kashe wani sashe. Ya rasa dai gane kwata-kwata wannan lamari, kuma gashi gari kwata-kwata baya jin motsin kowa, balantana ya tambayi kowa. Can sai ce, kai, bari dai in kuma duba a cikin garin nan ko zan samu wani ko kuma wata wanda za mu tsaya mu tattauna a cikin lamarin nan. Gaba ɗaya garin na ji shiru, ko bacci suke yi ne wai. Kadda kuma fa gaba ɗaya garin nan an kashe su, ni kaɗai ne na rage. Nan gashi bana jin motsin kowa da komai. Can sai ya bar wannan tilin wannan gawawwaki ya tattako ya dawo ta cikin unguwanni, yana zuwa ya bullo. Ya zo wucewa kenan sai ya ji kaman motsi daga cikin wani gida. Da ya zo kusa da wannan gida sai ya ji a'a, ai kamar ta bayan gidan yake jin motsin nan. Da ya zo ta bayan gida sai ya ji ƙarar ruwa kamar dai ana wanka a banɗaki. Sai ya ce, aha, haka nake so kenan, akwai wasu a nan gidan wanda suna farke. Ya kewayo ya dawo ta fuskar gidan, ya kuma matso kusa da wannan ƙofar gida ya ƙwanƙwasa. Ya yi ta ƙwanƙwasawa yana ƙwalla kira, yana cewa ku buɗe, ku buɗe, ai na ji motsinku. Wannan gida dai ba wani gida ba ne illa gidan su Zairiya na Mushkal Alkanana. Kuma wannan ƙara da ya ji na wannan ruwa shi ne rukunanan nan wanda kishiran ya haɗa ya batta a cikin banɗaki don ta ci gaba da motsi. Yana cikin ƙwanƙwasa wannan ne a daidai wannan lokaci sai Zairiya na Mushkal ta farka daga bacci. Amma ita saɓanin wannan mutumi da ta tashi farkawa sai ta tashi a firgice. Tana ta ihu tana, na kuke, na yarana. Tana ƙoƙarin tattara yaranta. Can da ta waiga sai ta ga babu kowa, duk yaran ga suna a kwakwance suna bacci. Kowa daga cikinsu ya ji daɗin baccin nan. Sai ta ringa bin yaran nan tana tattashin su, tana tattaɓa su, tana tashi, ku tashi, ku tashi. Yaran nan suka faffarka, kowa da kowa ya farka. Shi kuma wannan na bakin ƙofa yana ta ƙwanƙwasawa. Can hankalin yara suka koma kan ƙofa. Kowa da kowa ya juyo yana cewa shi kuma waye wannan. Can Zairiya ta zo bakin wannan ƙofa ta buɗe. Tana buɗewa sai mutumin ne ya ce, a'a, ashe kun tashi, za ku iya tuna abin da ya faru? Sai Zairiya ta yi tunani ta ce, zan iya tunawa. Ba wai na halittun ba ne? Mutumin nan ya ce, wai na halittun ne wanda suka addabe mu. To amma kuma abin mamaki shine na fito sai na gansu gaba ɗaya sun mutu. Zairiya ta ce, kamar ya sun mutu? Wai na halittun nan masu bala'i, za ka ce min sun mutu?
yanzu haka ya kamata ma ka shigo mu rufe ƙofa ko kuma ka tafi ka mu rufe ƙofa kada su je su shigo mana. Sai mutum ya ce da gaske nake sun mutu, ku taho ku gani. Sai suka fito gaba ɗaya kowa da kowa. Suna fitowa za su wurga daga gidansu kenan sai suka jiyo ƙarar ruwa kamar da yadda mutumin na ya jiyo. Sai suka ce ƙarar ruwa, sai suka ce rukunana hatta tashi ma kenan. Ya kamata mu koma mu taho da ita dan ta ga wannan abin mamaki. Suka yi maza suka shiga wannan gida suka zo bakin banɗakin nan. Suna zuwa suka ƙwanƙwasa suka ce rukunana ki fito ashe kin ma tashi tun ɗazu. Shine bai ki tashe mu ba? Nan da nan a can wannan bishiyar da gishiran ya ɓoye wannan haske sai hasken ya ɗan ƙaru. Sai rukunanan nan ta ba da amsa ta ce na tashi. Ai tun ɗazu na tashi ma na so in tashe ku daga bacci shi yasa na ɗan shiga ɗan yi wanka. Zairiya na mashkal ta ce to da kika tashi kin fita waje kuwa? Sai ta ce ni ban fita waje ba. Kawai ina tashi na gan ku ina bacci na ce to bari ni ma in shiga in wanka. Kafin nan in na fito sai in tattashe ku. Sai Zairiya ta ce to yanzu kin gama ne ki fito mana za mu fita waje ne muna so mu fita mu ga wannan halittun. Rukunana ta ce na gama ku bani minti ɗaya. Ɗan da nan Rukunana ta fito daga wannan banɗaki. Sai suka ganta da yadda take dai haka take dai. Ba su gane komai ba kuma ba su ɗauka asalin jabu ba ce wannan Rukunana. Wannan ne yake nuna ƙarfin hasken zamura da gishiran ya sarrafa. Sai suka kama hanya gaba ɗayansu suka fito. Suna fitowa shi mutumin dama yana waje yana jiran su. Suka bisa yana tafiya su ma suna bin sa a baya. Can sai suka hango wasu gawawaki daga nesa sai miƙa hannayensa ya nuna musu ce kun gansu can ku zo mu je in nuna muku. To kafin su kai wannan wuri sai suka tambaye shi wai na sauran mutane? Sai ce ai duk suna bacci. Wayannan gidaje da kuke gani gaba ɗayansu mutane ne a cikin maƙil suna bacci. Kuma bacci ne mai daɗi matuƙar ba mu zo mun tada su ba ma wasu ma za su iya kaiwa gobe ba su tashi ba. Don haka yanzu mu je in nuna muku wayannan gawawaki daga bisani mu zo mu taimaka mu tattashi jama'a gaskiya. Can ba a jima ba suka kai bakin wayannan gawawaki suna zuwa bakin gawawakin nan su Zairiya ne suka tsorata da wayannan munanan halittu da suka gani. Yaran ma daga cikinsu sai da suka kankame Zairiya na mashkal. Zairiya ta ce kai sun fa mutu ka ku damu. Suna ta mamaki suka ga kayan jikin wayannan halittu da haƙwaransu da faracensu da kayan yaƙinsu. Sai suka ga kuma launin fatarsu ya sha bamban da abin da suka taɓa ji ko kuma suka taɓa gani. Sai mutumin na ya ce ai wayannan kaɗan ma kuka gani. Suna tafiya suna ganin gawawwakin nan a gefe da gefe wani lokaci ma tsakiyar kan hanya. Sai mutumin na ya ce wayannan ai duk kaɗan ma kuka gani. Ku to mu je bayan gari in nuna muku abin mamaki. Za ku gansa maƙil. A nan ne fa suka kewaya bayan gari da wannan mutumi. Suna zuwa bakinsu duka a buɗe saboda mamaki. Suka ga gawawwaki sosai. Wasu an raba musu jiki, wasu hannayensu ya je can, wasu ga su nan ba ƙafafuwa, wasu babu kawuna, wasu kuma ga su nan dai. Wasu kawai mummunan rauni suka yi suka mutu, amma komai na jikinsu ba a yanke ba. Sai mutumin na ya ce duk yadda aka yi, akwai yaƙin da aka yi da wa'innan halittu mu ba mu sani ba. Kuma ba na tunanin wa'innan halittu su suka kashe kansu. Sai Zairiya ta ce ka sani ko su suka kashe kansu? Sai ya ce a'a yana yiwuwa ko kuma wasu halittu irin makamantansu suka zo sun fi su ƙarfi suka kakkashe wa'innan, ko kuma wata runduna dai ta musamman ta zo dai sun yaƙi da wa'innan halittu kuma an kakkashe su. Sai Zairiya ta ce to wa'innan yaya za mu yi da wa'innan gawawwaki haka da yawa? Wannan ai garin nan gaba ɗaya wari zai, warin ma ai sai kashe mutane. Sai mutumin na ya ce kin kawo zance mai kyau, amma yanzu gaskiya ba zan iya yanke hukunci ba, domin ni kaina ban san yadda za mu yi da wannan gawawwaki ba. Inda dai mai hikima zariri ne watakila zai iya gano yadda za a yi. Yanzu mu tada mutanen nan gaba ɗaya, shi ma mai hikima zariri mu je gidansa mu tada shi ya ga abin da ya faru, zai iya warware mana wannan matsalar kuma ya ba mu mafita yadda za mu yi da wa'innan gawawwaki kafin su fara wari. Sai suka ce to, sai suka kama hanya gaba ɗayansu suka dawo cikin gari. Da suka dawo sai suka duba gidan da yake na farko suka shiga.
domin cewa ƙofar wannan gida a buɗe take. Suna shiga ba su tarar da kowa ba, ashe gidan wannan ɗan mutumin ne da ya fara fita da fitilarsa don ya duba halittun. Masu sauraro, lokaci ya yi na wannan littafi da muke karantawa mai suna Labarin Lukman, wanda Mus'ab Bashir ya rubuta sa a cikin shekarar 2023. Za mu dinga karanto muku wannan littafi duk ranar Juma'a karfe 8 na yamma. Saboda haka masu sauraro, a danna mana like da subscribe, sannan a kaɗa ƙararrawa domin idan shirin ya zo a dinga sanar da ku. Sannan kada a manta, idan littafin ya ƙayar da kai ka bar comment. Sai an jima.